mutanen da suke su kamilallu ne suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron abin kunya, sun kame kan sun tsaya da matansu, to a yayin da za su wato kusance su a mu'amalar aure, su kuma saboda tsabar rashin imani matan sai su bujire musu, to ta haka suke iya samun illoli na sha'awar ta zo ta taho da sinadaran a ƙarƙashin wajen fitar sinadaran ya zauna. Daskarewar wannan abin shi ike iya kawo matsaloli masu yawa. Na taɓa faɗa cewa cikin irin wannan matsalolin hadda mummunan hawan jini, cikin irin wannan matsalolin hadda matsalar ciwon kai da ɗaurewar kai da toshewar basira, kai cikin matsalolin hadda kumburi, kai cikin matsalolin fa ana iya cewa mutum har zai iya samun stroke saboda shanyewar ɓarin jiki, saboda zaunewar sinadarin ƙwayayen halitta a jikin ɗan adam a tilas. To wallahi bai barin namiji da zama lafiya. An yi su ne don su fita. Sannan kuma musibar ta sa sun ki fita. To don haka mutum zai zauna a cikin mummunar rashin lafiya. Allah ya kiyaye. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.